Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. Wannan mutum Allah ubangiji ya saka mata. Ka ɗauko yarinyar mutane, ka je kila ma kai ne ma wanda ka sata a wannan harkar. Ka cutar da ita, ka cutar da iyayenta, ka ci amana ɗan uwanta, ka ci amana addinin musulunci. Amma duk da hakan bai ma ba. Ka je kana aikata alfasha da ita. Ka zo ka yi mata bidiyo ba tare da saninta ba, ka dora ta social media. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan tsoron sakamakon da aka samu tun a nan duniya. Wallahi ka yi tsoron rayuwa, saboda ba kanwarka bace, saboda ba yar uwarka bace, baka da wata alaka da ita. Za ka iya lalata ta, iya lalatawa ma bata ma ba, sai ka ɗauki bidiyonta kana aikata alfasha da ita. Tana cikin wani yanayi da rashin daraja da mutunci da rashin tarbiyya, cikin alfasha ka dora ta social media. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi wannan ko ba a bude baki an yi magana akan wannan ba. Kai tsoron rayuwa. Abu na farko ma shine namiji ma bai kamata ma kina budurwa ke da wani da namiji ba. Ya kamata ki san cewa ba abokin ma'amalarki bane. In magana ce ta aure a zo gaskiya da gaskiya a zo a neme ki a gidan. Alamar subscribe domin samun shirye-shiryen kai tsaye da zarar mun dora. A labarin da muka kawo muku yau a takaice kenan dangane da wani bidiyon wata budurwa wanda take rikada take ta trending a halin yanzu, wanda a wannan bidiyon za ku ga cewa bidiyo ne wanda zai iya kasancewa wanda aka fitar da shi na almandahana ko kuma in ce taɓarraki ko kuma wani abu dai mara kyau wata kwanzana da take gudanarwa tsakaninta da wani, wanda za ku ga cewa a cikin bidiyon tana furta kalmar cewa dadi. Duk da cewa a lokacin a shafukan sada zumunta wasu na ganin cewa ko kuma suna ganin ko irin shiga dadi din nan ne wanda take riga da take mu'amala da shi, sai dai kuma kashi da ƙarshe kuma an riga da an nemo asalin hoton shi wannan mutumin wanda yake riga da ya ɗauki bidiyon hotonta, sannan kuma yake riga da yake almandahana da ita tare da kuma ɗauka yi mata bidiyo, wanda ƙarshe muka riga da muka gano hotunan shi, sannan kuma muka gano asalin sunan shi tare da kuma dalilai da kuma ya saka yake riga da yake gudanar da waɗannan ayyukan marasa kyau. Bakin waro dai kada ku manta ku gyara zama domin jin cikakken wannan rahoto da muka riga da muka taho muku da su, sannan kada ku manta da dangwala mana alamar subscribe tare da dangwala mana alamar lakin a koda yaushe. A iya binciken da aka riga da aka gudanar an gano cewa shi wannan mutumin sunan shi Muhammad Hassan, wanda ake maka ikirari da watukon Bosman, wanda kuma ana ganin cewa shi mazaunin jihar Kano ne. Da ƙarshe ita kuma a wannan yarinyar ana tabbatar da cewa akwai alamu wanda ya tabbatar da cewa ita 'yar jihar Kaduna ce, kamar yadda bincikenmu ya riga da ya bayar. Sai da kuma ba mu riga da mun fara nemo cikakken sunanta ba, ko kuma ba riga da za mu faɗi cikakken sunanta ba, duk da cewa mun riga da mun binciko kuma mun gano sunanta tare da kuma unguwarsu da take. To amma kuma dai shi dai wannan mutumin wanda ake kiran shi da Muhammad Hassan Bosman, shi dai ɗan asalin jihar Kano ne. Kamar yadda bincikenmu ya tabbatar mana, an tabbatar da cewa Bosman ya haɗu da wannan yarinya ta sanadin watukon social media, wanda haka zalika ya riga da ya fara neman ta da soyayya. Bayan haka kuma daga baya ya yaudare ta, sannan kuma ya furta cewa zai aure ta, wanda hakan ya saka ya bi ta har can jihar ta Kaduna, sannan ya kama hotel ya raba ta da budurcinta, wanda shine mutum na farko wanda ya fara kusantar wannan yarinyar. Daga wannan lokacin shi kenan ya riga da ya tarwatsa mata rayuwarta. Bayan haka kuma duk da cewa wannan abun da ya mata shi kenan yarinyar ta riga da ta watsar da shi ta ci gaba da al'amuranta, wanda ƙarshe ta riga da ta samu mijin aure. To amma kuma bayan haka kuma shi kuma wannan mutumin watukon Bosman ganin cewa ta samu mijin aure, sai ya yi ƙoƙarin cewa ganin ya hana ta wannan auren, duk da gashi dai tana son auren. Ana nan kuma mijin nata wanda take so za ta aura, sai ya riga da shi ma ya ji labari kan abin da ya faru, sai dai kuma shi bai ce ba zai aure ta ba, amma dai ya tabbatar da cewa idan dai har dai bidiyon bai fita ba to insha Allahu zai aure ta. Sai dai kuma da ƙarshe kuma Bosman ya kasa yin haƙuri ganin haka cewa baya so yarinyar nan ta aure, ya saka ya zo ya saki wannan bidiyon, wanda
A yadda bincikenmu ya tabbatar mana cewa shi kanshi bidiyon ba wai bidiyo ne wanda aka yi shi na kwanan nan ba. Bincike ya tabbatar da cewa bidiyon nan an yi shi wajen shekara guda da 'yan watanni da yin bidiyon.